Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maza da mata. Barkanmu da haka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Kani wanda aka fi sani da injiniya Kani. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kuma ina mana maraba da sake saduwa a wannan sabon darasin namu na yau. A inda za mu tattauna ko in ce muke tattauna darasinmu taken Free 15 Days Beginners Electronic Learning with Arduino. Wanda muke ta magana akan yadda ake sarrafa Arduino cikin sauƙi kuma cikin harshen Hausa. Da kuma kamar da ke faɗa a kodayaushe cewa wannan ɗaya daga cikin tasha ta farko wacce aka fara yin wannan darussa cikin harshen Hausa suka shafi harka ta electronics engineering kenan. So bara mu shiga cikin darasin namu ba tare da ɓata lokaci ba domin mu ga da me ya ƙunsa. A yau dai muna day 4 wato rana ta 4 a cikin wannan tsarin jadawalin namu na karatun Arduino. Domin mun kakkasa shi ne domin mu zamanto cikin sauƙi mun fahimci yadda ake amfani da shi da kuma waɗansu abubuwa da suka shafe shi. Abu na farko da za mu je mu ji yau shi ne connecting our circuit, wato circuit ɗinmu da muka zana shi darasinmu da ya gabata, to shi ne za mu jona shi yanzu domin mu ga yadda za mu haɗa shi amma mu iya yin abin da muke so mu yi a kansa. Bayan mun yi wannan kuma za mu ƙara rubuta our previous course Arduino code program, wato code ɗin da muka yi na farko ko in ce program da muka yi na farko wurin Arduino ɗinmu a darasinmu da ya gabata. Za mu sake yin sa domin mu ga yadda za mu yi uploading ɗinsa a shi board ɗinmu na Arduino. Bayan wannan kuma za mu rubuta hello world program ɗinmu. Wato hello world program ɗinmu dai ko in ce program ne wanda ake yin sa kamar na faɗa a darasinmu da ya gabata cewa to kamar shi ne program na farko da yake nuna cewa mutum ya shigo cikin duniyar programming. Anan ne mace ya shigo duniyar programming na Arduino. So insha Allah mu je mu ga yadda ake rubuta shi. Bayan wannan kuma za mu yi blinking an LED, wato yadda ake kunna LED ya kawo ya ɗauke, wato a taƙaice dai mun san ta shi ne shi a ba da wato programming kenan ba wa Arduino ɗin umarni ya delay ɗin da zai amfani wato dan da a samu a ɗaukewa. Bayan wannan kuma ya mu yi recap, wato za mu yi summarizing ɗin abubuwan da muka koya a wannan darasin. Waɗannan su ne abubuwan da za mu je mu ji insha Allahu a darasin namu na yau. Kuma kamar na faɗa cewa yana kyau a ce mutum akwai ɗan wani littafi a gefensa domin ya dinga jotting yana rubuta waɗansu abubuwa muhimmai da muka faɗa. Domin wannan shi ke ba mutum damar yadda ake karatu online. Shi karatu online karatu ne wanda yake da wato ɗan bambanci tsakaninsa da physical karatu. Wannan virtual ne. Dole mutum ya zamanto ya yi wasu hanyoyi don ganin ya fahimci yadda zai karatunsa online kuma ya tafi wato properly Allah kenan. So wannan kenan. Kamar na faɗa cewa wato abu na farko da mu je mu fara ji shine connecting our circuit, kuma domin connecting wannan circuit ɗin muna buƙatar breadboard, wanda breadboard dai ne bayani akan sa menene shi, ya yake da kuma yadda ake aiki da shi. So wannan dai shine hoto na breadboard ɗinmu, wato a jikinsa muke jona duk waɗansu abubuwa kama daga resistor, capacitor, diode da kuma duk wani abu da zamu yi. A nan kuma misali Arduino ɗinmu a jikinsa za mu jona shi, ko in ce terminals na wasu abubuwa Arduino a jiki za mu jona shi domin zamanto ya mana abin da muke buƙata ya yi mana. To kuma in ba a manta ba a darasinmu da ya gabata wannan shi ne circuit ɗin da muka zana, wanda muka ce za mu yi amfani da LED da kuma resistor. Wanda resistor ɗinmu ko in ce terminal mu ta jikin cathode, wato negative terminal kenan da ke jikin LED ɗinmu, za mu sa ta a GND wato negative kenan. In an ce GND shine ground kenan. Za mu sa ta a ground a jikin Arduino ɗinmu, wacce za ta iya kasancewa pin 14 ma duk babu laifi, wanda insha Allah za mu je mu ga yadda za mu jona shi yanzu insha Allah. Bayan wannan kuma muna da resistor, wanda resistor namu za mu sanya masa wato za mu sanya shi ne a jikin anode. Wato in an ce anode ita ce wato positive terminal ta jikin wato LED. Wannan shi ne anode ɗinmu, wannan kuma shi ne cathode. So a nan gurin me wannan resistor namu za mu jona shi a jikin anode ɗinmu, wato positive terminal ɗinmu kenan. Sannan kuma other terminal ɗinsa za mu jona shi zuwa pin 13 da ke jikin Arduino ɗinmu kenan. Insha Allah mu je mu ga yadda za mu yi shi, wanda idan mun yi shi zai zamanto ya koma kamar wannan da muke gani, wanda zai zamanto completely kenan. Bayan ya zama haka to sai mu je mu yi coding ɗinsa, mu sa masa umarnin da muke so mu ba shi. Walau so muke mana blinking ko kuma so muke kawo ko kuma wani abu daban, duk a nan za mu je mu ga yadda za mu yi wannan abun insha Allah.
So kamar yadda na faɗa cewa za mu je wato mu jona circuit ɗinmu a jikin board ɗinmu, ko a jikin breadboard ɗinmu insha Allah za mu je mu ga yadda za mu yi cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. So a nan da farko dai za mu yi amfani da wannan a matsayin breadboard ɗinmu, wanda wannan shine dai breadboard ɗinmu wanda wato kamar faranti da muke amfani shi wurin gwaje-gwaje, wato kamar gurin prototyping kenan, gurin duba shin abin da muke so mu haɗa shin ya yi ko kuma zai yi da dai ba yaya da sauran abun. Sannan idan ya yi ɗin ma ya zai kasance. So wannan dai shine breadboard wanda a jikinsa za mu je mu yi wannan prototyping ɗin nan, wato mu gwaji mu gani. A nan gun abu na farko da mu fara shine zan ɗauko wato Arduino ɗin mu kenan, wato board ɗinmu na Arduino da za mu yi amfani da shi a wannan wato circuit ɗin namu kenan. Wannan zan yi shi ne in form of animation domin mu ga yadda abin yake cikin sauƙi don mu fahimci yadda abubuwan suke. Wannan dai shine Arduino board ɗinmu, wato duk wani abu da gan shi nan a zahiri haka yake a zahiri, kuma nan virtual ɗinsa ne ko in ce kamar zanensa. Nan gurin ga pins ɗinmu nan muna da su ga wato ga nan RS, ga TX, ga waye kaza kaza, YS, bla bla, so har zuwa dai sauransu a nan gurin duk ga su muna da su a nan ɓangaren kenan. So therefore a nan abin da za mu yi shi ne, in ba mu manta ba a zanenmu da muka nuna muna da Arduino ɗinmu, sannan muna da LED, sannan kuma muna da resistor ɗinmu ko. So therefore a nan yanzu zan je zan sa komai da komai don mu ga yadda suke. Don wannan ne zai ba mu dama mu yi completing circuit ɗinmu ya zamanto incomplete kenan. So abu na farko da mu ƙara, ko abu na biyu shine za mu sa wato LED mu kenan. Wato wannan LED mu za mu same shi a gurin mu sanya shi a nan ɓangaren kenan. Misali don ya zamanto ya tafi intact, nan ya tafi yadda ya kamata. Bayan nan kuma muna da resistor, idan ba mu manta da circuit ɗin ba, za mu ɗauko resistor ɗinmu, shi ma sai mu ɗauko shi mu ajiye shi. So a nan gurin abin da nake so mu gane shi ne, a gurin arrangement ya danganta da yadda mutum yake so ya yi arrangement abubuwan su da yadda yake so ɗinsa, wato neatness na zanensa. So abin da za mu yi a nan gurin shi ne, wannan time ɗin tamu ita ce wato anode ɗinmu, wato positive kenan. Sannan kuma wannan ita ce cathode, wato negative kenan. Idan muka gani nan za ka ɗan sanya kusu ɗin a gefe, za mu ga an sa mana anode pin 2 kenan, red LED kenan. Idan muka zo kan nan kusa ɗin shi muka ɗan sanya kan time ɗin nan, zai ce mana cathode, nan kuma wato 1. So therefore za mu sa resistor ɗinmu ne a pin what, a pin ɗinmu ta positive, wato anode kenan, shine me. Domin LED yana da polarity ɗinsa shi, kuma resistor ba shi da polarity. So therefore za mu ɗauko shi yanzu, matso da shi ya dawo a daidai wannan time ɗin tamu kenan, ta pin positive kenan. Yanzu da za mu gane shi ne, da mun zo mun ɗan danna nan ɓarin misali, za mu ga cewa mai ya ba mu yellow, wato alamar cewa duk a haɗe suke yanzu. Kuma nan gurin layin shi ma mai a haɗe yake da wancan layin. Dama mun faɗa cewa shi breadboard haka tun daga nan haka zuwa a kwance a haɗe suke. Shi ma nan zuwa nan a haɗe yake, shi ma nan zuwa nan a haɗe yake, shi ma nan zuwa nan a haɗe yake. So da zalika shi ma me, ka duba yanzu nan gurin za mu ga shi ya nuna alamun a haɗe yake. Wannan shi ma muka duba yanzu nan gurin za mu ga ya nuna mace alamun a haɗe yake. Wannan ma a haɗe yake. So therefore da nan daban suke. Amma shi kuma nan ɓarin muka duba daga nan, muka ce daga farkon su zuwa ƙarshen sa a haɗe yake. Misali yanzu muka sa wannan, za mu ga alamun yellow ya mu haɗe can gurin. Shi ma can muka danna alamun cewa a haɗe yake. So therefore shi nan haka daga nan a tsaye a haɗe yake. Amma me a kwancen sa nan ba a haɗe yake ba. So therefore kenan. Sai yanzu abin da ya yi a nan gurin shine za mu ɗauki wannan ɗinmu mu ja rashin waya ɗinmu daga nan gurin, mu zo daga nan mu kawo ta pin 13 ɗinmu kenan. Wato nan shine me, pin 13, za mu a gefen sa mana 13 a nan gurin. To za mu ja waya daga nan ta taho mana har zuwa wannan ɗinmu, misali nan LED namu kenan. Misali za mu ja ta zuwa nan gurin, mun ga alamun me ta hau nan gurin. Sai mu ɗan matsar da ita domin mu ɗan samar da neatness, jera shi yadda ya kamata, idan ya zamanto ya yi buƙata sosai. Yawwa, yes. So yanzu nan gurin ga ta hau, amma ba mu canja kalar wayar tamu ta zamanto ja, din ta zama da positive nan. Yes. So wannan shine. So bayan wannan kuma abin da za mu yi shi ne, sai mu zo mu ɗauko pin NG ɗinmu kenan. NG a jikin Arduino kala-kala ce. Akwai wacce akwai ta a nan ɓarin, akwai kuma wata akwai su a nan ɓarin, misali ga ɗaya nan, sannan kuma ga ɗaya nan. Muna da GND guda 3 kenan ko, it depend, ya danganta.
So amma a nan gurin ko dai mu amfani da wannan ko wannan ko kuma mu amfani da wannan duk zai yi domin abu ɗaya suke nufi gaba ɗayansu. So therefore domin kamar na faɗa cewa mu neatness na zanen mu ina tunanin gwanda mu amfani da ta nan ɓarin akan ta nan ɓarin ko kuma muka dama duk still za mu yi amfani da su amma dai bari mu yi amfani da ta nan ɓarin domin zai fi zama yadda ya kamata. Sai ma mu jawo ta zuwa za mu ɗan gyara shi. Jawo ta shi ma zuwa nan ɓarin namu kenan ko? Yau zuwa nan gurin. Shi ma ba mu canza kalar wayar ta dawo mana baƙa domin ya zamanto natural kenan ko? So mu dawo da shi black. Yauwa ta dawo black. To shi ma mu ɗan gyara wayar tamu. Sorry. Bara mu dawo mu gyara wayar tamu. Za mu cire wannan zanen. Yauwa. Shi ma wannan ba mu gyara wayar tamu. Good. Shi kamar da ke faɗa dai zane dai ko in ce arrangement na wannan abun namu ya danganta yadda mutum yake so ya arranging ɗinsa da kuma yadda yake so ya tsara neatness na zanen nasa. Amma dai mu sani dai yana kyau dai mutum ya zamanto zanen da ya gaba ɗaya ya tafi yadda ya kamata ya a jere. Ya yi crush ɗin ya hau sannan kuma an samu wato kamar neatness ya zamanto an yi abin a tsare yadda kowa gan shi ɗin yi sha'awarsa ba wai kawai a yi shi baragada ba ya ga ya somehow gashi dan kamar wani abu da haka dai gashi. So wannan shine yadda ake connecting ɗinsa a zahiri. Za mu juna shi a ko'ina. Yanzu misali muna so mu tabbatar shin mun ɗora wannan a daidai. Mun zo kan misali wannan ta muka ɗan yi clicking haka a kai. Za mu ga cewa me duk inda ya nuna mana alamar yellow cewa ya hau daidai kan wannan layin namu kenan. Sannan muna danna wannan za mu ga muka danna wannan misali za mu ga cewa nan ya nuna mana alamun GND ce nan ma a haɗe suke da sauransu. Idan muka wannan shi muka jawo shi haka shi ma gaya mana cewa me ya hau zuwa nan nan a haɗe yake. Sannan ma shi ma nan za mu ga shi ne a normal ya yi mana abin da muke buƙata. Sannan kuma daman nan a haɗe yake shi ma cikin LED namu. Wannan shine yadda ake jona ko in ce yadda ake connecting ɗin wannan circuit ɗin namu na simple LED ɗinmu da kuma resistor ɗinmu. So yanzu abin da ya rage mana shine za mu je mu yi uploading ɗin code ɗinmu ko in ce mu fara rubuta shi sannan kuma mu yi uploading ɗinsa a cikin Arduino ɗinmu. Sannan kuma za mu je mu jona shi wannan Arduino namu a jikin computer tamu wanda za mu tuni mun yi installing ɗin ID ɗinmu da mu yi amfani da Arduino. Sannan kuma na mun faɗa cewa a wannan gurin wannan ɓangaren a jikinsa ake sa cable ɗin ko in ce USB da za mu jona a jikin Arduino ɗinmu kenan insha Allah. To wannan shine ID ɗinmu wanda a cikin ta muke coding ɗin abin da muke so ba wa computer nan main shi Arduino namu kenan. To amma abu na farko da mu fara nan shine bayan mun jona circuit ɗinmu a haɗa mun ɗaura resistor ɗinmu da capacitor da resistor da LED ɗinmu da zuwa jikin na Arduino ɗinmu. Abin da za mu yi a nan ɓangaren shine za mu je mu fara jona shi. Misali shine bara mu je mu gani in muka bi gurin files nan namu gurin tools nan namu kenan za mu ga gashi nan gurin port misali za mu ga nan port ɗin namu babu komai ya sa mana kamar single babu abu da ke jikinsa. Amma me na wani com9 shine port ɗina. Yanzu da na jona Arduino na ji alamun ma ɗan irin alamun ɗan ƙaran nan ya hau. Abin da zan yi shine zan jona shi a gurin USB na kenan sai mu ga ya hau ko kuma bai hau ba. Wannan shine za mu zo mu duba mu gani. Sorry gurin tools ɗin namu kenan sai mu taho gurin port ɗinmu. Za mu ga nan gurin gashi definitely automatically gashi nan ya hau. Com5 ɗin amin shine nawa shine yake kai a kai. Yanzu nan gurin shine alamun Arduino na ya hau kenan na jona shi. Da ban jona shi ba to zai zamanto bai hau ba kenan. Yanzu abin da za mu yi a nan gurin shine gurin ba da umarni wanda a darasin da ya gabata mun ɗan yi bayani akan gurin coding ɗin kenan. To a nan gurin in ban manta ba mun yi amfani da pin 13 bayan pin 13 kuma mun yi amfani da ɓangaren digital kenan. To idan muna so mu yi amfani da pin a cikin Arduino abin da za mu fara shine za mu ce mata pin mode. Pin mode za mu sa shine me sorry nan maɗauci ta ƙaramin baƙi pin mode ya boom great ya mu happy orange color kenan wanda me da idan bai bamu color ɗin nan ba ba mu daidai ba kenan. Misali muka sa haka a ga mu ba daidai ba ko mu sa misali capital E bai ba mu daidai ba dole mu sa shi small e. To saboda haka su mu gani an goyon mashi a gurin programming wato abu ne wanda yake da buƙatar nutsuwa domin ko ya ka canza wani ƙa'idarsa zamanto bai yi ba kamar yadda ake da a turanci a grammar
ko ya ka canja wani salo ko mu ce wani ƙa'ida ta dokar girama ta nahawun turanci ko Hausa ko ma wani yare ne, za mu ga cewa wannan abun ta canja jimlar gaba ɗaya ta yi ba daidai ba. Wannan shi ne. To shi ma haka yake a ɓangaren programming. So bayan mun rubuta pin mode, wato wannan shi kuma yake ba mu dama da za mu yi amfani da pin kenan. To sai mu buɗe bakai biyu wato bracket ɗinmu kenan, muna buɗewa sai mu sa wace pin muke buƙata. In ba mu manta ba na ce za mu yi amfani da pin 13, sai mu ce mata pin 13, sai mu ce comma, sai mu ba da space. To pin 13 me muke so mu yi a nan gurin? Idan mun kula muna so mu kunna LED ɗinmu ne da ke jikin Arduino ɗin namu kenan, wanda so muke wuta ta fito ta ɓangaren. To a nan gurin muna so wuta ta fito, ya mu ce kenan za mu ce mata me output kenan da manyan baƙi, output. Sai mu rufe bracket ɗinmu sai mu sa semicolon, wato wannan kenan. To a nan gurin abin da zamu gane shi ne wannan pin mode shine alama ta ba da dama ko izinin yin amfani da pin, amma a nan gurin pin wane pin muke buƙata? Pin 3 ce ko pin 4? Muka ce a'a muna buƙatar pin 13. So pin 13 muke buƙata mana, so muke mu fito da wuta ta ɓangaren ko kuma so muke mu turo wuta ta ɓangaren? Muka ce muna buƙata ne a fito da wuta, wato shine me output kenan. So wannan kenan. A nan gurin mun rubuta kenan, dama a nan gurin setup muke rubuta code ɗin da zai zamanto su ɗaya in yi running kowa ya gama mana aiki. Kuma idan muna so mu yi looping ne continuously, sai mu zo nan ɓangaren bread loop domin mu ga a nan ne za mu sa ya nuna abin da muke buƙata na wato coding ɗin namu kenan. To nan gurin sai mu zo mu sa masa me muke buƙata. In ba mu manta ba na yi magana cewa mun yi amfani da digital pin, wato digital ne ba ɓangaren analog ba. Abin da ya yi a nan gurin shine sai mu ce mata digital right, digital DG ba digital ba, digital boom great, digital right. Shi kuma amfanin wannan shine wato zai ba mu dama ta rubuta ko ta damar barin izinin wuta ta wuce a wannan hanyar tamu ta digital kenan. Shi wancan output muna buƙatar wuta ta fito. To wannan again ta digital pin ce. To wannan shi zai ba da dama wuta ta fito ta ɓangaren digital ɗin namu kenan. Shi ma sai mu buɗe baka biyu wato bracket kenan. Sai mu ce me muke buƙata ya fito mana ta ɓangaren? Muna buƙatar pin 13 ne, sai mu ce pin 13, sai mu ce comma, sai mu zo mu ce kuma me muke buƙata ya mana? Muna so ya kunna mana wannan LED ne. To amma idan muna so mu kunna LED yanzu, me za mu yi wurin kunna wannan LED namu? A nan ɓangaren digital mu kula abubuwa ne guda biyu. Idan an ce abu on, wato an kunna abu, to ana kiransa da high ne a ɓangaren digital kenan. Idan an ce abu off ne, wato an kashe shi, ana magana ne akan low kenan. Saboda haka in muka ce high ana nufin me 5 voltage, wato on kenan, wuta ta kunna kenan. Idan muka ce low, wato ana magana ne akan wato 0 volt ne, wato an kashe abu, an off ɗin abu kenan, shine. So therefore off da kuma on sune me high and low a ɓangaren digital kenan, ko in ce ɓangaren wannan abun namu kenan. Saboda haka sai mu ce high da manyan baƙi, high HIGH kenan, sai mu rufe sa baka biyu. To wannan shine programming ɗin code ɗinmu da mu yi na hello world ɗinmu na farko kenan, wanda yanzu za mu je mu yi uploading mu ga me zai faru a wato wannan site ɗin namu kenan. Dama wannan ɓangaren namu shine na wato kamar gurin da za mu ce ake uploading, but amma za mu je mu fara saving ɗinsa. Za mu yi kowane irin suna muke so mu sa, misali sai mu yi saving ɗinsa. Bayan mun yi saving kuma zai fara mana uploading. So therefore shine zai uploading haka. Gashi nan yana compiling sketch, wato yana tabbatarwa shin akwai mistake ko ba mistake. In akwai zai gaya mana akwai mistake, in babu kuma zai wuce ne kawai lafiya lau. Zai ce mana upload wato done kenan, wato uploading yayi gama kenan. Sannan gashi nan yana ta loading zai mu gani, yana ta tabbatarwa shin akwai mistake ko babu mistake a cikin wannan code ɗin namu da muka rubuta kenan. Wannan mu ɗan ja shi ɗan kaɗan, gashi nan ya fara upload. So therefore wannan shine abin da zamu yi. Muna uploading ɗinsa, da mun je za mu ga LED mu ya kama, za mu ga ya kawo haske, yana ta wato yadda yake. Yanzu misali kamar yadda muke ganin sa a nan gurin, za mu je mu gani yadda yake kasancewa yanzu haka insha Allah. To wannan shine yadda yake running. Mun ga yadda yake kasancewa da sauran abubuwa, mun ga cewa LED mu ya kama. To za mu a nan gurin abin da za mu yi shine yanzu, tunda mun kunna LED mu ya kawo, shin yaya za a yi, me za mu yi masa don mu ga LED namu ya ɗauke ya kashe kenan? Abin da ya yi a nan gurin shine wanda muka faɗa, nan mun yi amfani da output, nan kuma ya tsaya daidai da ya kamata. Pin mode ɗinmu pin 13, nan kuma output ɗinmu yadda yake.
nan kuma digital right ɗin mutum ya kasance yadda yake, nan kuma 13 zai kasance haka take za ta kasance. To amma abin da za mu gane a nan ɓangaren shine a gurin nan za mu zo mu canja shi ne daga high mai da shi low. Za mu ce masa wato low kenan, wanda da mun sa low ɗin mu kai tsaye ko in ce nan take za mu ga yadda zai kashe LED namu ba tare da wani jinkiri ba, domin mun faɗa cewa low shine alama da ake amfani da ita a ɓangaren cewa wato LED ya zamanto ta ɗauke ko kuma pin ɗin nan tamu ta ɗauke ta wannan timing ɗin tamu. Da haka shi ma mu ce low da manyan baƙi, muna sa low ɗin muna turawa za mu ga abin da zai faru kai tsaye, nan da nan za mu ga wannan abin namu ya ɗauke. Za mu danna Control S, wanda mun sa Control S insha Allahu za mu ga ya yi mana saving kai tsaye ba tare da mun je mun wata doguwar hanya ba wurin saving ba. To wannan shine yadda za mu kunna mu kashe, mu kunna mu kashe, ko in ce mu kunna LED ɗinmu ko kuma mu kashe LED namu. To amma abin da za mu je mu yi a yanzu shine za mu je mu ga yadda za mu wato wannan ɗin LED namu ne mai blinking ɗinsa, kawo ɗauke ya kawo ya ɗauke, wato kamar dai multi vibrator ke. To abin da za mu zo mu rubuta a nan ɓangaren shine the same thing za mu bi procedure iri ɗaya ne, duk abin da muka koya guda biyun nan to za mu applying ɗinsa ne a nan gurin yanzu. Wanda me daman abin da ke buƙata shine understanding, wato fahimta ne, in ka fahimce su daga cikin sauƙi ka fahimci yadda abin yake da sauransu. To za nan gurin za mu zo za mu ɗan yi ƙari ɗaya ne, za mu yi abu ɗaya za mu yi ƙari a nan gurin shine nan gurin daman mun kunna LED namu kenan digital right pin 13 high kenan. To za mu zo sai mu ɗan bata delay kenan. Mun ce delay wato keyword ne da muke amfani shi gurin wato ba da umarni na ba da jinkiri kenan, muna so mu ɗan yi jinkiri na waɗansu sakanni da sauransu haka. A nan gurin muna so mu ƙara fahimta shine wato ana lissafin seconds ne in millisecond ake lissafin su, ba in nano ba kuma in wani abu ba, ana yi ne in milliseconds, wanda me 1000 milliseconds shi ke bamu 1 second kenan, wanda 2000 milliseconds zai bamu second biyu, wanda 3000 milliseconds zai bamu second uku kenan. Amma nan gurin dan kada ya mana jinkiri da yawa muna buƙatar mana jinkiri na rabin second kenan, wato wurin da ya kasance mana 500 milliseconds shi ya bamu rabin second kenan. Mun ce mata 500 sai mu sa baka mu rufe ta, sai mu sa semicolon. Semicolon shine ke nuna alamun mun gama da wannan layin kenan. Sai mu zo mu ƙara ƙasa, mu zo mu sa mata digital right, digital right, great, ya bamu happy orange color kenan. Sai mu sa in bracket mu ce mata pin 13. Idan mu yi sai mu ce mata low, wato muna so ya kashe mana kenan. Sai mu sa bracket mu sa semicolon. Bayan mun sa semicolon kuma sai mu zo shi ƙasa mu sa masa delay, wato adadin second ɗin da zai ɗauka yana a kashe kenan. Sai mu ce mata 500 milliseconds, sai mu sa mata semicolon. To wannan shine code ɗinmu da za mu yi amfani da shi wurin blinking ɗin LED ɗinmu ya zamanto ya kunnu ya kasu ya kunnu ya kasu. To za mu je mu ga yadda aikin namu zai kasance, domin mu ga shin aikin namu ya yi ko kuma bai yi ba. To wannan za mu yi saving ɗinsa, bayan mun yi saving sai kuma mu zo mu yi uploading code ɗin namu a jikin Arduino namu. Za mu je mu kalli yadda Arduino namu ya kasance, yadda zai blinking da kuma wasu abubuwa da muke buƙata mu insha Allahu. Za mu danna wannan alamar arrow namu wato upload kenan. Muka uploading za mu ga za mu jira shi yana loading, wanda za mu je mu ga namu gashi nan zai fara blinking. To gashi nan muna ganin ya kawo ya ɗauke ya kawo ya ɗauke ya kawo ya ɗauke, wanda time ɗin namu ga ɗan yi sauri, za mu ga tunda mai rabin second yake aiki da shi. Amma yanzu za mu je mu canja time ɗin ya dawo wato second ɗaya kenan. Za mu zo gurin delay sa masa 1000 kenan, sai mu zo mu sa mu gyara shi sai da shi 1000. Za mu ga cewa time ɗin yanzu ya canja, time ɗin namu ya canja ya dawo ya ɗan samu jinkiri fiye da farko kenan. Za mu ga zai ɗan yi blinking, ga time ɗin yanzu ya canja, kawo ɗauke kawo ɗauke. So wannan shine yadda aikin namu zai kasance wurin uploading code ɗin namu na shi Arduino kenan, wurin blinking ɗinsa da ko kuma wurin kunnawa da kashewa a cikin circuit ɗin namu kenan. So congratulations, wannan shine ƙarshen darasin namu na yau, wanda muka ga yadda ake rubuta ko in ce yadda ake iya connecting ɗin circuit ɗinmu, sannan kuma da yellow wall da kuma yadda muka yi coding ɗinmu da su abubuwa da dama suka shafi shi Arduino IDE. Wannan shine
cikin darasin namu. So kada ku manta dai suna na Hassan Kani, wannan sani da injina Kani, wanda insha Allahu a cikin darasin nan kasance da ku domin ganin mun fahimci yadda ake sarrafa Arduino, kuma yadda ake bashi umarni da sauran abubuwa da suka shafe shi. Ina muna fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.